na yi kwana goma ina yawo ban ga kowa ba, sai na fita daga garin. Ina fita sai na hango wani dutse, sai na nufi dutsen, na yi ta tafiya har kwana 5 sannan na kai wurin dutsen, sai na hau kan dutsen. Ina hawa saman sai na ga wani mutum yana sallah, sai na yi mamakin ganinsa kuma na yi farin ciki. A cikin zuciyata sai na ce, ƙila wannan mutumin shi ma ɓatacce ne kamar ni. Sai na zauna ina jiran ya ƙara sallah. Na daɗe ina jiransa amma bai ƙara sallar ba. Da na ga haka sai na ci gaba da tafiya, ina mamakin irin addinin da mutumin nan ke yi. Ina cikin tafiya bayan kwana 5 sai na hango wata katanga mai girma shafa da azurfa da dinare suna ƙyalli kamar lu'ulu'u da yaƙutu. Na shiga ciki na tarar da wani mutum sanye da tufafi kore-kore da rawani a kansa yana zaune. A cikin hannuwansa akwai masu, yana wasa da su cikin wasu ruwa masu haske. Sai na ga yara suna wasa a kusa da shi. Daga nan sai na fita ina maki. Ina cikin tafiya sai na ga waɗansu barade su biyu, tufafinsu na haske, fuskarsu cike da annuri. Na juya wajensu ne musu sallama, sai suka amsa suka tambaye ni, hala ka ɓata ne? Na ce musu haka ne. Suka ce, haƙiƙa kafin ka zo nan ka ga abubuwan mamaki. Na ce haka ne. Da muka gama gaisawa suka kawo min abinci na karɓa na ci, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuma gode masu. Daga nan sai suka tashi suka tafi. Ni kuwa na tashi na kama hanya na tafi. Bayan kwana 2 ina tafiya sai na tarar da wani barde ƙaƙƙarfa sanye da tufafi tsanwa. Na yi masa sallama, ya karɓa mini, ya ce mani, kai ka ɓata ne? Na ce masa haka ne. Na tambaye shi na ce, ya shugabana, wannan wace ƙasa ce? Don na ga tana da kyau sosai, gidaje shafe da zinare da yakutu. Ya ce sunanta Al'irama, kuma Shaddadu ɗan Adi ya gina ta. Na ce masa shekara nawa suka yi suna gina ta? Ya ce mun shekaru 660 aka yi ana gina ta. Na ce me yasa gina garin? Ya ce wata rana ce ya sami labarin aljanna a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce shi ma sai ya yi irinta a duniya. Lokacin da ya gama gina ta sai shirya ya nufi ƙasar. Suna cikin tafiya kafin su kai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko iska mai ƙarfi ta kashe su gaba ɗayansu, shi da iyalinsa, ba wanda ya tsira. Sai na tambaye shi ko yana da labarin wani mutum da na gani a saman dutse yana sallah? Sai ya ce min Annabi Isa ɗan Maryam ne, shi ne Allah ya ba ikon yin ibada har ƙarshen duniya. Na ce masa, to wace katanga fa da na gani tun kafin in zo nan? Ya ce min ai aljannar rayukan masu shahada ce, waɗanda aka kashe a wurin yaƙi domin Allah, da kuma waɗanda ruwa ya ci. Yaran nan kuwa ‘ya'yan mumune ne waɗanda suka mutu suna yara. Na ce, kai kuma wane ne ya shugabana? Ya ce ni Annabi Iliyasu ne, amma ya ce ni Muddari. Yi gaba kaɗan za ka samu ƙarin bayani da yarda Allah. Sai na nufi bakin kogi, ne ta zagayawa, bani da wani abinci sai itace da ganye.